Assalamu alaikum. To wannan tutorial mun zama ku da wata sabuwar hanya ne wadda zaka sai data mai arha a layin ka na airtal. Wannan hanyar mai sauki ce kuma suna sai da data su mai daɗewa ne. Fara zaka zo ka shigo dial ɗinka. Zaka sa star 141 star 242 hash. Gana aka ce MB 75 ita ce naira 20, MB 250 naira 50, 1.5 gig 300, 5 gig 1000 daidai. To yanzu kamar zaka sai 5 gig ɗin nan zaka zo ka sa number 4 sai ka send. To ga yanan kun gani kwana 14 take yi. Sai ka danna number 1 saka button. Kun gani yanzu da yana da data da kanta za ta siyo, amma yanzu ban da data, ban da kati. In kuna da kati da kun yi za ta siyo. Mun gode. To nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Da Allah ya sabon shigo wannan sannan ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗaura bidiyo da zai zo muku kai tsaye. Sannan kuma da Allah kada ku mance ku like sannan ku share domin sauran 'yan uwa su amfana. Mun gode.